C1 producer. Sama kai Asha ba ni kiɗan sautin ka Isa Gombe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa da abokan arziki barkanku da wannan lokaci. Yau ma ga wani katafaren shahararren kamfani mai albarka, wato kamfanin Abban Shukurana. Kamfanin da ya bunƙasa wajen kawo muku kaya masu kyau kamar haka: atamfofi, laces manya-manya masu kyau, Dubai lace, shadda lace, Swiss atamfa kai har da lifaya lace. Sannan ga shaddodi da yadudduka na maza manya abin ƙawatarwa. Mayafai bugun Dubai da na Cana, shadda lace bazin mai mayafi, Atiku yad, combination ko babu irin wanda babu, abin dai sai ka gani. Domin samun wayannan tsala-tsalan kaya sai ku garzayo a kantin Abban Shukurana da yake gidan Mai Sahat da ke kantin Kwari Market, shop number 48 da ke gidan Mai Sahat kantin Kwari Market, opposite sabon ginin Ganduje layin Plaza near Kofar Ambali. Ku yi sauri kada a ba ku labari a kantin Abban Shukurana. Kaka sannu juya sannu juya sosai, ku rausaya ku girgiza, ku rausaya ku girgiza, ku taka sannu mata. Wannan haka yake, mata sai ku hanzarta ku je kantin Abban Shukurana, kada ku bari a ba ku labari. Komai da lokacinsa kun ji mata, lokacin ku ne kuke yi mu sai da mata, ku taron biki ake yi sai kaga mata, abinda zani nema a baiwa mata. Domin samun Abban Shukurana a sauƙaƙe sai ku tuntuɓe mu ta lambar wayar mu kamar haka: 0706649622. Abban Shukurana.